Allah ta ba masa sabri. amma tannin dan Allah za ta iya mun abin da gayan nan yayi a na Hassan din ai shi ya murya mata shi ya murya Hassan ne ko shi ya murya wace ce za ta mun wanda Hassan nan yayi wace ce za ta iya dan annabi dan Allah ba Allah ku yi hakuri ku dena masa mana da ban kasa da nan cause now you again this our love. Yeah.